gare ni jina nake kamar zane in kika bani tazara ciwo na so zai kama ni. Ga zuciyata na baki mai so gurin ki taraba. Idan kwa gaki gare ni daɗi ban san me zan ce ba, da in rasa ki gara a ce na rasa numfashi na. Shi zai faranta ruhina. Wayyo Allah.